والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna ƙara goyi wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan mahaɗa mai albarka a cikin wannan gari mai albarka ta guri ƙaramar hukumar Akwanga yankin rayawa ta Akwanga West. Mun haɗu ƙarƙashin kwamitin sananniya wato kwamitin wa'azin matasa, ƙarƙashin sananniyar ƙungiyar jama'a fi zarafi zuwa a wakamatin sunna, assasawa madalin Sheikh Ismail Idris da Kariya Jos. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta wa mu'assis da malaman sanatar hukumi a dukkanin matakai, jagororin wannan tafiya tun daga matakin na ƙasa fadilatu Sheikh Muhammad Asani Alhaji Hazimi da mataimakansa guda biyu a ɓangaren malamai da gudanarwa da adadi da kiɗa da kwamitoci, duka muna roƙon madaukakin sarki ya musu taimako, ya sanya ikhlasi a cikin ayyuka, ya karɓa daga gare mu, ya shi kurakuran mu baki ɗaya. To a taƙaice kamar yadda aka ambata, kasida ta farko a wannan gari na Kudi wato Zonsi, a matakin wannan aiki da wannan kwamiti mai albarka ke gudanarwa a fadin jihar Nasarawa tun daga shekaran jiya, wato wadda aka yi a garin Lafiya. Jiya muna garin Nasarawa, Zombi da Kefi, yau kuma Allah ga shi cikin ikonsa ya kawo mu Zonsi, shi ne nan cikin garin Gudu. Tun da za a gabatar ita ce takenta, ma'ana illolin harshe da kafafen sadarwa. Kuma sunan wanda zai gabatar da wannan lacca shi ne Ustaz Ibrahim Maina Ma'aji, kuma shugaba ne na kwamitin social media na jihar Filato kamar yadda aka ambata. To wannan hamshakin matashin malami, Allah ya kaddari an haife shi ne a shekara ta 1978, wato yana da shekara 46 kenan, a cikin karamar hukumar Bokos da ke jihar Filato. Kuma ya yi karatu a matakai daban-daban tun daga nan primary ko kuwa tun daga cikin gida, inda ya fara karatu a gaban mahaifiyarsa, ya zo ya ɗaura a wurin kakansa na ɓangaren uwa wato mahaifin mahaifiyarsa, da sauran maluma da ya karatu a gabansu mataki-mataki. Bayan ya kammala firamare ne, sakandare har mataki na jami'a, kuma kamar ya yi jami'an ma yana da certificate na diploma, alhamdulillah. Yanzu ya kammala digiri ɗinsa a ɓangaren Islamic Studies, kuma ya yi injini na NTI wanda zai ba shi dama ya ɗaura masters ya kuma tafi har PhD zuwa ƙarshen magariyar cikewa. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara tawaiko da nasarori. To alhamdulillah, a takaice aka umarce in gabatar da bayani a kansa. Malam Ibrahim Allah ya zarta shi da iyalai biyu, sannan yana da ƴaƴa rayu guda 13. Sannan kamar yadda na ambata, yana rike da matsayin shugaban kwamitin social media wato sadarwa da yada karatuttuka na alkhairi na wannan ƙungiya mai albarka na jihar Filato. Sannan kuma shi ne treasurer na wannan kwamiti mai albarka na matasa a matakin jihar Filato har wa yau, da sauran mukamai da yake rike da su wanda ba za mu yi ambata su duka ba saboda lokaci. Zan tallaita a nan sauran dukkan abin da ya kamata mu faɗa, insha Allah sai ya karka da kansa, kuma mu saurare shi da kunnen basira kwarai,
saboda wannan lakta da za a gabatar tana da fa'ida a wannan zamani. Da yawa ayyukan wasu yana warwarewa, aƙidansu tana warwarewa, ikhlasinsu yana kushewa a social media, saboda wani malaminsa shine social media. Duk abin da ya ji an faɗa social media ta minti ne minti biyu, shi kenan ya rike ta a matsayin hujja da yankin addini da ita. To za kamata mu saurara da kyau mu ji hakan ya dace ko kuwa. Allah ya ba mu malam nasara, ina farin cikin da yakan sa da sunan Allah fa da tafaddal mashkura. Allahumma amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سادتي وإخواني بدين الله الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول الله سبحانه وتعالى wanda ya kawo wannan waje yau muna 20 da ina tsammanin 8 ne ko na watan musulunci, 28 ga watan 5 hijiriya bayan jira annabar rahma sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina sa shekaru 1446 wanda ya daidai da kuma muna 30 ga watan 11 miladiya shekaru 2024. To bayan nan muna godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma dukkan iyayen mu a mataki tun daga shugaban malamai na ƙasa zuwa shugabanni mataimaka har zuwa ga wannan ma'ana kwamiti mai dimbin daraja wanda ke ƙarƙashin shugabanmu Ustaz Murtala Idris Marwa, wanda a gaskiya alal hakika ina godiya kwarai da Allah subhanahu wataala domin kiran da shugaba ya mun da kuma amsa wannan kira a bisa kaulin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ballighu anni walau aya. Kusan sako na koda da aya ne, ma'ana kalma ɗaya wanda mutum ya sani, ba domin na kasance malami ba illa almajiri. To wannan takarda ta shi shine haƙarun lisan wa tawafi, shine magana akan illa ko kuma illoli na harshe, ba don shi harshe ba da alkhairi ba illa iyaka za mu ambaci illolin shi ne domin mu kubuta mu guje wa kanmu daga afkawa da na sani a rayuwa wanda zai iya kai mu ga samun abin da mutum zai yi kuka wanda ba a sauraron gobe alkiyama. Idan aka kiyaye shi aka zamanto harshen na an killace shi aka zamanto an yi abin da ya dace da shi, sai ya zamanto alkhairi a duniya kuma alkhairi a lahira, mara ko Allah ya sada wanda wannan alkhairi. To wanda kuma kafin ci gaba akwai ɗan kurakurai, musamman abu na farko inda ya fara shi ne alwajiba alal mu'min, wannan abu da ke baya cikin shi a kure ne na wajen gudu. To ina godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma da ya bani ikon amsa kiran shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa Ustaz Murtala Idris Marwa ta zuwa da wannan takarda mai taken illolin harshe da kuma kafafen sadarwa. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya mun gudunmawa wajen gabatar da wannan takarda. Bayan nan ya zama wajibi kan dukkan wani mai imanin musulmi ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kiyaye harshen shi, kuma harshen nan kiyaye shi ya zama to daga abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, na daga abin da ya kasance na giba, annamimanci da kuma abin da ya kasance na alfasha da dukkan abin da zai iya zubda mutum mutuncin shi da kuma addinin shi. Wajibi ne a kanmu mu san cewa kiyaye harshe ba ganin dawa bane illa iyaka wajibi ne kan kowa cikin mu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Al-Qur'an al-Karim yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lallai mu san cewa dukkan abin da muka furta, duk da hayan ya zo ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, amma abin da nake nufi kafin in fassara
shine dukkan abin da ɗayan mai furta ya sani cewa furcin da mutum yake yi nan akwai mahisabi kan shi. Domin haka wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kada wani cikin bayan Allah ya furta wata kalma wanda baya da ilmi ma'ana masaniya kanta, domin lallai tabbas jin mutum da kuma ganin mutum da kuma zuciyar mutum kowane ɗaya cikin aba guda ukun nan suna da ma'ana tambaya kansu na abin da mutum ya aikata a nan gobe alkiyama. Da kun ga wannan suratul Isra'il, sura ta 17 aya 36, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe mu da cewa duk abin da za mu faɗi mu ciza mu hura mu tauna kafin mu furta shi. Kai ka zamanto wanda ake cikin mutane a ce ai kai ba ruwan kanka za su faɗin magana akwai faɗa kake yi. A'a, lallai magana akan so a duba magana. Wa fil kalami la sihrun, zai yi magana da ka faɗa za ka faɗa wani abu ne wanda zai jawo damuwa, zai yi magana za ka faɗa za ka yi karkatar da wani daga wani abin da ya dace zuwa ga abin da bai dace ba, to ka san cewa lallai akwai tambaya kanka. Bayan nan mu san cewa duk abin da za mu faɗi wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa wa inna alaikum, dan ya a gare ku a tare da ku lahafizun, akwai masu kiyaye duk abin da ka furta, duk abin da ka faɗi, duk abin da kake bayyanawa, akwai su ya kididdige abin da kake aikatawa. To kaga kuwa mala'ikun Allah ne ke nan subhanahu wa ta'ala, mala'ikun da wanda kai baka ganin su, idan ka annabi ba ya ganin su a duniya, amma ba suna tare da kai, sun zamanto security ne wanda Allah ya kallafa su a kanka, wanda duk inda kake suna tare da kai, illa iyakar wasu wajen da shari'a ya bayyana. To haka shi ne za ka yi kasancewa fiyayyen imani shine Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka na tare da kai a duk inda ka kasance, sai ya zamanto wannan tsoron Allah shine jagoranka. In kana jeji ne za ka wani kalma mai kyawu, idan kana kasuwa ne za ka wani kalma mai kyawu, in kana cikin jama'a ne za ka wani kalma mai kyawu, domin me Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kake aikatawa. Bayan nan قوله تعالى على لسان إبراهيم عليه السلام وجعلني لسان صدق في الآخرين. فدوب أنه الله كنا على إبراهيم عليه السلام لنا رحمه الله سبحانه وتعالى وأن يسمى معنى هرشي وأن كسر شيء كذا وأن هرشي نقوى abin da zai zamanto zai amfane shi ba yau ba gobe har abada. To na gamu wanda mu a rayuwarmu mun zauna ba ruwanmu ba ma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kan kariya kan akawat da muke faɗi, wanda annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam hadisi ya inganta cewa annabi kan roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kan abin da zai faɗi, kan abin da zai furta, kariya akan abin da zai fita daga gare shi. Duk da mun ga annabi ma'asumi ne, ko annabi ba ya laifi, ba a cewa ga shi kaza yayi kurin wani kaza, amma mu ba masu yi a cikinmu, muka yi yin daidai muka yi ba daidai ba, amma suna yi ukon Allah subhanahu wa ta'ala kariya na abin da zai fito daga bakin shi. Bayan har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Ibrahim alaihi salam da kuma Yaqub yana cewa wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya, kuma muka muku wata kyauta, ma za kyauta aka wa annabi Ibrahim alaihi salam, ko muka sanya musu wani irin harshe ta gaskiya, ba ta furta wani abu sai gaskiya daga bakinsu, ba ta haɗa wani abu sai gaskiya, kuma Allah ya sanya wani harshe zaman tuwa aliyya maɗaukakiya. Ku duba da abin annabi Ibrahim alaihi salam, me ya faru tsakanin shi da mahaifinsa, me ya zama tuwa annabi Ibrahim bai yi akan babban gumaka, shin annabi Ibrahim ya yi girgiza, shin gaskiya ya fito daga bakin shi ba, shin bai ambata musu bautan gumakan nan ba ya abadi lima ta'budu ma la yasma'u wala yabsir wala yughni anka shay'a. Ya abada shi mutum abin da baya ji baya gani ko ba zai iya tsayuwa gaban Allah ya tafi ka da komai ba. Ya tsaya ya faɗi wannan amma fa da girmamawa. Duka abin da mutum ke sai ya abadi. Ashe kuma bauta
ba su yana muke yi za ka mishi magana akan halin da za ka tafiya hankalin shi domin haka wanda shi ne mukaddima a kawun zan gabatar abu da shi ne hamarin lisan illar harshe shi harshe kamar da malam ya kawo suna cewa ilam anna hukman al-lisan azim lalle hadari lalle illa masifa ta harshe abu ne mai girma kuma wala najata minhu illa bin nafsi bil khairi ba a samun ma'ana cin nasara da amfani da harshe sai wajen amfanar alkhairi sannan kuma fa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu la yabdaqiru iman al-abd hatta yastaqimu qalbuhu dan iman mutum baya samun daidaiton istiqamar da sai harshen shi ya zamanto sai zuciyarsa ya zamanto ya daidaita haka zuciyar mutum ba zai daidaita ba har sai ya kasance harshen shi ya daidaita sannan kuma mutum ba zai shiga aljanna ba wala yadkhulul jannata rajulun la ya'malu jarahu bawa'iqahu mutum ba zai shiga aljanna ba mutum ba ku shi da daga damuwar sharrin shi ba to haka wata rana da Muhammad sallallahu alaihi wasallam na zaune sai ce wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min illa man ya rasulullah qala man la ya'malu jarahu bawa'iqahu wallahi bil imani ba wallahi bil imani wa ya rasulullah sallallahu wanda makwabcin shi bai kubuta daga sharrin shi ba sharrin bakin shi sharrin cutarwar shi sharri kala isa sarki cewa Allahumma inni a'udhu bika min dari ma bayna 'aynihi yar'ani yara hasati tubira wa yara asiyati azaha ya Allah ina roƙonka kariya daga shi in ka ga kai a takaice sai ya koyi amma sai ya Allah yake yaje ambata jama'a da mu mata ba me ya amfani da harshe domin haka duk da ba ina kan zuciya muke yi ba amma nan akwai wata irin alaƙa tsakanin zuciya da harshe malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala wani rubutu ya kawo zafin ya ce malamai sun yi magana a kan cewa Allah ya amince zuciya har wajen da fahimta shi da cewa alƙur'ani amma magana da raji'i wanda ya rubuce su ne tabbaciya an ambaci zuciya da kuma wanda zuciya take aikatawa ko take kaddarawa ko take sabba mutum ya yi ya ambace shi waje ɗaya har waje 134 wanda kuwa kaga akwai alama shi sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yazo sai ya ce ala wa inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al-jasad wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu ala wa hiya al-qalb a cikin gangan jiki akwai wata tsoka idan tsoka ta ga ba dukkan jiki ya ga idan ba ta ba dukkan gangan jiki ya ba ce me kake wannan sai dai ita ce zuciya ku kaga akwai abu a musulunci zan cewa ita zuciya wata irin wajen zama ne yadda da mutum ke ƙaddarar abin da zai yi an imani an ce ne ana sanya ta ne ana manufacturing da ne from the heart daga zuciya sannan bayan nan kuma sai wani nufin da lisan sannan kuma ambata da harshe wani amal min jawari sannan kuma tambayi da kai ko kai wannan ɗaya biyu uku ka saka su sai a ce kana da imani kuma imanin nan tana ƙaruwa da ƙaruwar aiki tana rabuwa da rabuwar aiki Allah sai wani sun bayan masu aiki domin yawan yadda to lallai mu san cewa idan zuciya ce ta yi kyau to harshe ma zai yi kyau domin ka ce abin ne duk wanda ya furta wata kalma da ta furta da bakin shi to tun asali zuciyarsa mummuna ce idan mummuna kalma idan ba kuma ya furta kyakkyawan abu to tun asali a kere shi na zuciyarsa ya riga ya manufacture wannan abu cewa zai aikata shi kuma shi ya aikata yasa ba kuma cewa magana zarar rubutu to magana zarar rubutu kana faɗa kawai malam a shi Muhammad Sani ya hadu na magana ba ku ko ko ya da mu da aka ce ya yi ka san alikinka yace goma ko kaza yace ai ya ta abin da kake so yace ta kaga ashe wannan gaban da wannan kiyayya
an riga yana nan a kulla a zuciya amma mai furta a gane haka harshe. Domin haka harshe na'ura ne da ake bayyana magana da fasaha kuma shi ne ake fasara abin da ke zuciya na mutum wanda mutum ke siffanta abubuwan da ke zuciya mutum. Harshe wani abu ne ɗan ƙarami amma su kan shi na da matuƙar girma. Abu ne ƙanƙanin gashi nan ina da shi yana shi ba da girma amma fa su kan shi da kuma illar shi idan mutum ya tafi to kuma wallahi sai ka kai shi tabaro kuma ka kai shi tura yayin shi amma ba su. Domin haka biyayya gare ta da harshe a bayan wanda in kai biyayya zuwa ga alkhairi farin lafiya. Idan ka aikata aka sun haka kuma sai mu can aure fala ya lumanna illa nafsa. Kar ka zargi kowa sai kanka. Kaga da harshe ne shi ne yake kake da kafircin mutum. Da harshe ne ake yake kake da imanin mutum. Kuma musamman cewa makura da ba'a da sabo duka harshe ne take karkarar shi. Kuma yana da fage mai fadi alkhairi ta wannan yana da farko ba wani mun zo ne kan mutane yin harshe ba in ka akwai alkhairin ta la yu'addu wa la tuhsa ba za mu yi duniya amma mu kuma da mutane wa murna da abubuwa wanda harshen da zai rubuta na abin da zai kasance za ka zo daga baya in kai za ka yi da na sani kuma lallai su sani cewa da ita ake yin kasafi ga bayan Allah da harshe ake yi da harshe ne kuma har yanzu dukkan wani abu na tuntunu na rikici na damuwa dukkan sanadiyyar harshe ake afkawa cikin wannan abu da wanda ya bayan Allah mu san cewa harshen nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta cikin gaban da Allah ya baka Allah ya baka shi ba illa iyaka domin ka yi abin da za ka yi barka wa juna da kanka da iyalinka da ƴan uwanka da makwabtanka da gobe alkiyama. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ko kuma hadisin manzo Allah yake cewa inna al-'abda la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala ma yulqi laha balan yarfa'u Allah ta'ala biha darajat. Akwai za ka tosu magana kana ganin shi magana ne kuma ai wannan magana ba komai ba ce amma magana nan ta faɗi shi da domin Allah ta faɗi magana ne ta magana ƙanƙani wanda kake ganin shi ba komai ba sai ga samun rahama Allah haka hadisin sai ya kawo aka san haka ko sai ka aka san haka za ka ta faɗi magana ba komai ne a kanka amma kuma sai ya sanya fushin Allah akan mai wannan magana kuma da ƙarshe dalilin wannan launi sai ya mutum zuwa ga wutan jahannama na uzu billahi minan nar to amma ba kiyaye wutan nan sai ka kiyaye harshen ka daga ma'ana afkawa zuwa ga zance zuwa ga fatan magana wanda zai yi da na sani wa kullu ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytan yanzahu bainahum kaga bayan Allah mutane na kwarai masu rahaman Allah su ne da su kasance suke faɗan abin da ya kasance mai kyau. Masu abin da ya faɗi, ta yi ƙoƙari da wata tashi, duk abin da ya faɗi, ta yi ƙoƙari na wata mai kyawu, domin abu mai kyawu nan shi zai kai ka ga samun abin da za ka dace. Mu duba addu'a, ko Allah ya karɓa, abin kan Allah, ko ta ɗauki Allah. Ka ji da kan ka yi da yanayi ta harshe. To haka aka san haka, da haka za ka yi amfani da shi kuma ka aikata abin da zai kai ka zuwa ga dana sani. Da ba ka musani cewa mafi asarar zance shi ne gulma da annabimanci. Da me yake gulma? Da harshe. Da me yake annabimanci? Da harshe. Morewa harshe shi ne hakan alkhairi. In ka more harshenka kamar alkhairi. gaskiya as-sidqu yahdi ila al-birr wala yazalu ar-rajulu yasbiqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah sidqa ashe gaskiya shi
shi ne abin da zai ja ka zuwa ga ma'ana aljanna amma bai yi sanya ka wannan kamar da gaskiya ina yin zuwa ta hanyar harshe hakan nan dai da muke yi ya yi shi abin da yana kan yana da alfahari masu murya yana kuma damuwa da musifa da bala'i da rikici kala ga wanda bai killace ta ba shi yasa wani malami cikin malamai imam ibn qayyim al-jawzi ya ce wa inna al-abda la ya'ti yawm al-qiyamati bi hasanati amsal al-jabal mutum da zo ranar al-qiyama da ayyuka masu girma misalin dutse mafi girma amma kuma fa yaji da salahu qad hadama alaihi kullaha sai ya samu harshen shi da baki daya ta ayyuka saboda me wani dole ya cewa saboda ranar alkiyama ga shi kayan aiki ga shi ya yi aiki mai yawa amma kuma sai a samu ya zagi wancan sai a samu ya bata wancan sai a samu ya aibanta wancan ana ragewa har ya zama to aikin ladarci da baki ɗaya ba da kowa domin haka ibn taymiya yana cewa magana kan mutane wajibi ne su magana amma kuma ta kasance bisa ilimi da adalci ba da zalunci da zalunci ba kuma su afka wa kansu wa mutunci ya fara ne su afka wa mutunci ma'ana dan wasu musulmi su ci mutuncin shi su afka wa mutuncin shi to ya fi saka dukiyar shi shi mutuncin musulmi sharrin shi da illar shi ya fi ma ka saci dukiyarsa to ya rike wa kullu wa rahmatu ala nafsi kuma ya bincika cikin wannan ya yi da kuma da kuma shi na shi kuma ga ina magana ina ya ba wa Allah da kuma zamo mai dai zamo tana da istiqama da aka fada da yaro su ko da wa'azi kai to ana fara samun istiqama na tsakanin zuciya da harshe idan ba da istiqama tsakanin zuciya da harshe to mutum ya zama to lalatacce idan ka duba da aka ga ana bayanin hadisin da ya cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam kullu islam qawl la yasluhu ghayra a'udhu billahi min mustaqim da aka zo musamman a shafi na al-sayyi da kuma a professor Zaharaddin Korabo da suka yi suna bayani a kan maganar istiqama da farkon abin da ya fara a littafin sharhin sa shine istiqama bainal qalbi wal lisan istiqama tsakanin zuciya da kuma mai harshe to yaya zuciya ba zuwa yaya harshen ka yake shin kuna da ko kuma a'a zuciyarka da harshenka da ya shi su akan alkhairi ne ko kuma da jin musu akan haka san haka ne wajibi akan mutuwa domin da zuciya da harshen nan sai ya san mutum ya zama cikin munafici sai ya fitowa domin za ka ambata shi kafirci sai ya fitowa to dukkan wani abu na suka sai ya fitowa mutuwa ayatul ne inda aka bayyana shi gaba da masu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum abin da masu imanin suka faɗi yayin da ya bayyana cewa wannan abin da aka aikata ko aka faɗi domin a rubuta ma'ana gidan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da hadisi masu magana amma da kasance daga baya da suka suka cewa abin da ba haka bane wasu fatima da suka fito wannan hukunci laula istami'u ma yaqisa istami'u سمعته قلت ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم to kaga so su mun kenan sura ta kace kaga wannan ai da ta so shi ga cikin wajen wannan abu cikin sun fito da wani iri wanda ba su da amma da ta misali ne amma daga baya ba da sai gane sai suke da na sani to a rayuwa mutum yana nufin sanin layin hamdu a baya da kyau amma da yayin bawa shi da ya tafiya a rayu sanin layin da ya tafi wanda ba mu yana tafiya in ka da kowa to kuma da ya kai gurin da kullu bani adam al-qattaru dukkan yana ga sura amma wanda al-qattaru
هم خطائنا التوابون في يوم والبنات أيضا ممونا سداوة كهلا الله يعلم سبحانه ثم يدعى الله والله يناسو وشي الله يناسو دوما يا باي الله wannan mu'amala ta tattaro da bayani akan gyara da kuma ganin cewa lalle ya hanne kana tare da wasifu wanda ya haddasa ya yi abin da ya dace wanda ya mara da sai ya ga ya masa da abin da dama yana da wannan jin daɗi yana da wannan horewa yana da wannan horewa to ya tabbata akwai ranar da masu magana irin gurbin ba abin ba don wasa ta hance gaba ba ta shirye ta halice ka ba ba ta gudun maganar ba za ta halice ka ba musamman harshen nan yanzu a gidan cikin mu ba tun nan garin ba gida a garin mu abin da ya shahara a wajen matasa abin da ya shahara a wajen mata marasa addini abin da ya shahara a wajen yayi marasa addini shi ne a shan kaga yarinya ta hauro ta zaɓi ƙanin babanta kaga ɗaya da ne an yi da mahaifin shi tun da ake lafiya ko kaba da zuwa ɗaya da kuma da shi yadda shi ne ka zaɓi mahaifin mu to yanzu abin da faruwa da har shi zaɓi da ake yanzu shi al'umma Allah ya kazanta ya wuri iyaye lafiya ta mu iyaye mu tabbatar da ayoyin da Allah ba zai tambaye mu zaɓin nan da ake yi ba iyaka to ba mu yi kan kowa ya yi kada ka kayan shi zaman to masu zaɓi wannan gaji wancan wannan gaji wancan wasu da sun za su yi in ba bayan murmula sai ya ji yau ya ji gobe ya ji jini ya ji gata ya ji har kuma a su da Allah mu duba ta fi mana mata mu duba ta fi mana na maliku ya fi mutu ta kan cinya ci ta fi da ra'ayi ta fi da zama wani abin ra'ayi ka sai da koyon halar da shi kafin ka fara neman ilimi ashe kuwa mu gina ayyan mu kan ɗabi'u masu kyawu kullum alhassan ɗabi'u masu kyawu ɗabi'un da in sun girma idan sun ba wani ɗabi'u to karkata daga bayan wannan ɗabi'u zai zama sa da wahala a rayuwarsu bayan nan har yanzu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ko kuma wani kawai na imamu rajab a ita rajab ya ce shafan a kalata lisanin wa fatakalata a rubutu sai ce wanda ya mallaki harshen shi da ya mallaki al'amarin shi kuma wanda ya yi harshen shi ma'ana hibdin misali min al-akhlaq da halayyatu ma'ana kiyaye harshe da daga cikin ma'ana halayya da yiwu masu girman daraja da tsarkuta kuma siffa ce wanda ya kasance mai kawo da bawan Allah to lalle ya jama'a mu sani cewa wajibi ne a kanmu mu tattaru mu kiyaye mu daina yawan zagi mu daina yawan faɗin abin da bai dace ba mu daina yawan hukuma wa ƴan uwanmu mu daina yawan cin mutuncin ƴan uwanmu mu daina yawan yin abin da bai dace da harshenmu wanda ya ƙarshe za mu zo mai da nasani an samu hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari sai qalu ya Rasulullah ayyul islam afdal ya annabi rahman wa musulunci da nabi girma da kai korewa yace man sanar muslimu da yin salihin wa yadi kina ga musulmai sai ku fita daga harshen shi ko da kuma hannun shi ba da harshen shi wajen cutar da su ba da hannun shi wajen cutar da su maganar akhlaqi kenan maganar akhlaqi shi ne kafa mutum da gane ana da azali da cutar da mutum in ma da harshe ne in ma da hannu ne in ma da wani abu ne mutum da ya gane daga cutar da bawan Allah sannan har yanzu wa bitan hali yana da abin wanda daga abin da abin wanda yana cewa man da ya mun da ya yi kuma ya kuma da kuma hawo kai ai wasu wannan hadisi ne tafarniya wanda kowa mutum ya kanta wanda kuma mutum ya zama da hadisi ne da dadi wanda kuma ya zama da hadisi to da wannan hadisi wani cikin malama kamar Imam Shafi'i da ya yi bayani kan cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir sai ce kan idza arada an yatakallama al-'abd idan bawa ya zo yayi magana to farko fa ya lura ka tsaya ka lura
idan abin da za ka faɗi alkhairi ne to ci gaba in kuma abin da za ka faɗi akwai shakku shakka yace kamewa shi ya fi ambata shi guri ya mu shafi to ya mutu ya kake to ba haka ya bayan Allah mu sani cewa ita harshe din nan da Allah ya baka ita Allah ya halice ka da ita an yi ta ne domin ka bauta wa Allah ambatan Allah zikiri ma'ana hamdala hailala takbiri da sauransu kada ka fige shi zuwa ga abin da bai dace ba yanzu ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ashe abin da ake so kenan ka dinga cewa Allahu akbar subhanallahi la ilaha illallah wallahu akbar wallahu akbar sai Allah ya kara mana barka sai Allah ya kara mana rayuwa a shar da zaki da ciwo da mutunci ba a ba ta yawan da mutunci da sauki a gurgurde na ga tabbacin yake da shi ne magana akan ina da mutunci 3 da mutunci 18 da sauran mutunci biyar to in da kama farko ya da labarai wani malami yana cewa bad news travels fast idan ka da abin da ke cikin yanzu rai wallahi kun ga da ya da kai ne a farko yanzu dole ga kamar na da farko da kuma da yanzu wani haka ba da yin da kuma shi illa la fa illa all fatamina al-others za a iya mutum da da aura da to za a yi shi haka ya zaka da za a yi shi haka ya zaka da haka za a yi mai zagi ba ba domin haka mutum cewa masana da suka tattaka suka ce kuma ne wannan ayyukan agarwa sun sauka al'amura mai yawa mai girman gaske na rayuwa tare da samar da ci gaba da dukkan bangarori sai da dukkan wannan ci gaba na rayuwa da aka samu da hanyar sadarwa masu fashin baki da suka ce kuma har yanzu wannan hanya ya haifar da wasu illoli da ba za a iya rasawa ba na farko hanyoyin sun gurɓata rayuwar matasa in yanzu yi amfani da wannan kafofi wajen kusurin jama'a kamar kasar bayanai da yanar gizo a kasar bayanai sai ku kunta za yi kasar bayananka za ku wani lokaci a zuwa mutum ba a wani waje ya buɗe ya huta ciki sai su zafo ba a shi sa idan mutum ya zama ku ko ba ka hawa ƙarin yin ya hawa na kaga a wani mutum wani an lori a tsawa da illa ya kama hannun ka zama ka kauce amma da ake rufawa duk abin da ya kan da na yi za a kada kuma wani abin da wani kayan sadarwa duk da abin da ya yi muna da mutum a wani ababen amma biyu da karo to amma kuma da ke kuma cutarwarta kuma yana da tsohon yawan da suna muke ambatawa a yanzu cikin abin kallon wasu nan fasa ko yanzu ya kai za a ga wanda da kyau shi wani ba zai kula mata za a ga wani na rara ana kallon shi za ka ba kunya ba tsoron Allah mutum zai fara ba abin da ya yi shi da ya amfani da harshe sannan ya ba ya ina a social media sannan kuma har yanzu ta an nan kasa ta kasa farkon arziki da kasa kuma da ruwa ta kasa farkon arziki da kasa kuma har yanzu wannan alamar daga tana tusa wa samari da ra'ayi muna da mutane yin yin a cikin ta kisa da nasu ne da muna jin yawa wa Allah ne mai yin wani ne a kasa annabi ta'ala sallallahu alaihi wa sallam Allah da ma amuru da yake da hadisi rabbul alamin Qur'an sura 96 ayat da ya ta biya in ne amma da ne kai bayan sallallahu alaihi wa sallam ba da wani mutum ba idan kin ne da Allah ya sallita وفوق كل ذي علم عليم to kaga
wajibi a cikin wasu da kuma ilimin da za ka lura kafin ka yi kai kuma wasu tun da ilimin lakaruna duk ilimin ka kaɗan da wanda sai mai aka fulani da aka fundant aka bawar duk ilimin to ba ka ya bayan Allah social media aka fulani da bawar musamman na cikin mutunci na zari na batanci na abin da yake hada shi ne na magana a kan illarsa shi ne musamman illar jikinsa da shan miliyan za a yi da wani da kuma za a iya kona kasa da kuma za a iya kawo gaba tsakanin jama'an gari da kuma za a iya kashe aure zan iya za a iya kawo baraka a wani da lalata sai wani ikon Allah kaga da baka mu da kuma aure da social media sharrinta na ɗumbin yawa alhairinta na ɗumbin yawa amma kuma a analysis a research da aka miki an ce mafi yawan amfani social media a cikin kashi 100 kusan 70% ana amfani da shi ne wajen abin da ya dace ba wajen wani wani wasu kana kamar sun zama da wasu kana sun zama duniya sun zama sun sa ƙa'ida ba akwai sauka da ba science wanda mutum bai sai da mutum bai sai shi da sun ta to kun ga social media nan wallahi sai an tambaye ka duk abin da ka yi ka cewa da mutan mutane da hannu ne ba da zakin nan al-mu'allafati wal kitabati kaga ma'anar rubutu su journal ana sa a cikin social media mun zai rubuta ko kwana to kuma ya yi rubutu wanda ya yi ci ko ya sa 20 amma yana aidan tawo amma yana fara ƙarya ne amma yana gaji wani ne amma yana cikin mutunci wani ne kuma ya yi rubutu da komai dukkan zai kan da biyu yanzu media gani su banga su gani any outlet da yake ba any da kuma yanzu suna da station a cikin mene a cikin ida Facebook ne ida wannan ne a Twitter ne da Facebook ne ba saboda ya fi tafiya to ya bayan Allah duk Allah ya saka gare shi ga gogoron rubutu na karshe wanda kan illa na abu da mu na wannan da na social media to duk abin da za mu yi shi ga Allah da wani wallahi abin da ka aikata ba Allah jira kuma akan shi da karshe shari'a musulunci ta yawan kira akan kama harshe da kuma illan fasinsa da yake da yada ya kyakkyawan abin kwaikwayo ko da yadda kyakkyawan abin kwaikwayo ma'anar kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma wannan abin kwaikwayo da kyawu da kuma Allah ya ce da karkana da kuma rasulullahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal akhirah kaga ashe to kwaikwayi halin da manzo Allah magabanci hali mai kyawu amma mamaki a wannan zamani yadda sakon harshe ya zama ruwan dare al'ummar mu musamman cin mutunci da kika da farman yan uwan mu wannan hakan wasu suka kasance suka aikatawa tsakanin su kuma ta ga rayuwar su haka suka mai shi wani shi ne hanyar samun cin abincin shi ma yanzu abinci ya yi da kashe muka cewa ubangiji Allah subhanahu wataala abin da ka fi Allah ya gama ladanci abin da ne kuma da tun farko na faɗi المال الذي وجه الله يعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله. wato kowa ya ji da kudinsa kuma ya ji da kansa wannan maudu'i da malam Ibrahim ya gabatar gaskiya yana da bukatar lokaci idan da za a ba shi dukkan lokutan maudu'ai uku da za a gabatar a nan da rubutu wallahi zai haɗe yi sun nuna kan ba na faɗin abin da ya kamata a faɗa ba kuma tabbas hakika a tunatar da mu ilimin harsunan mu a wannan zamani ta ya taso jama'a domin har da Allah yanzu muna cikin wani mafi sharrin zamani wanda abin da ya yi ƙarfi da yawa a cikin ayyukan mutane shi ne annalimanci da riba
suka da cin mutuncin junanmu a cikinmu masu addini da kuma wawaye marasa addini da kuma ‘yan duniya baki ɗaya. Idan aka yi zaman majalisa mutum biyu ne ko uku ne, ko mun ƙarancin mintocin da ba su sai an samu gaban da aka jefo da wani aka soke shi ko aka zage shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cikin hadisi bayan ya yi gargaɗi akan illar ni da mutum a bayansa. Sai da sahabbai suka tambaye shi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaya idan abin da aka faɗi a kansa ya aikata, ma'ana yana aikata abin nan da aka faɗa. Annabi ya ce to ai shi ne bayan jiwa kan ma'ana kayan annabi mai me ne annabi nan shi ne ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so kuma da ba ka iya faɗan haka a gabansa ba. Shi ne ake nufi da annabi manci. To haɗarinta da sharrinta yana da yawa jama'a. Mu gyara wannan musiba ce. Qur'ani Allah ya hane mu ya hana mu wannan din. Ya ayyuhal ladina amanu tabu kathiran min al-dhanni inna ba'da al-dhanni. Mu tabbata Allah ya saka masa da hakuri. Yace yanzu mafi rinjayen abin da yake yawo daga yaya uwa da zuwa ina shi ne labarin mummuna. Mutum a cikin alkhairinsa ya kai goma idan ya samu sharri ko kuskure guda ɗaya sai in ta yawa sharri. To ku ne da sarrafa ba shi ne ake da sharri ba. Domin shi ɗan adam ne zai kuskure kamar yadda kai ma za ku kuskure. To sai sa ba za ku dinga yaya ta alkhairan junan mu ba da haka abai suka rayu. Shi yasa tarihin su yayi Allah kuma ya yarda da su. Saboda aikin su yana gaskata harsunan su. Amma yadda ne za ku zo ku taru a addini ƙarƙashin tafiya ɗaya manhajar ɗaya a yi ta ba juna da siha da faɗa mu haɗa kai mu yi aiki sai a maɗaurin ɗaya mu zama amintattun juna a yi gama wannan a cikin awa biyu wurin ana barin wurin ana komawa gefe wasu abin da za su fara kai shi ne akan zaman da aka yi a wannan lokaci. Wata irin al'umma ce wannan. Allah ka sa mu gyara. Idan muka da ɓangaren social media a takaice shi kuma kowa ya iya tura gidansa. Kowa wannan waya da ka gani wannan waya da ka gani wallahi a wannan zamani mutane da yawa za su shiga wuta da ita. Kuma shiga wutan nan kai da kike misali ko ka ce ai ta kana tsayar da rawa a hannuna idan ba na cikin su kana ciki. Ba ka da haya mazan su da rana suna rike da kuma ba sa rike da ita ka san me suke aikatawa da ita yanzu ne mun jawo kafa na sadarwa da ya fi samun kuɗi yana tara biliyan naira shi ne ita kan baza yawancin matan matasa yana tafiya a harkar baza ne mazan su da mata in yadda ba zan da nake yi suna shiga suna tattaka wa mutane kafofin bazan ma da kansu wani lokaci ta buɗe yawan tana tafiya suna da wannan abu ko ba ta bane ba suna tattakawa. To gaskiya akwai hadari a cikin gidajen mu kai ga shi ka je ka kwanta ɗanka ko ɗanka yana da ya kai ƙarfe biyu ƙarfe uku da sabi yake kallo yake a wayarsa yadda ta sa ko da irin tufa na karanci ta shiga ɗaki ko ta samu mutum tangon ya yi rawa ya sun tsare ya tana da tsinki a tiktok ka yi wannan ɗin ka sani to sharrace-sharracen suna da yawa idan kuma mu gyara ba to za mu halaka da su ba ki ɗaya Allah ka kare ka saurara lokaci ya yi ko shugaba ya sanya minti uku ne ina jin bai cika ba ko da fa to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh